dan tsaya mana. Kai ba kashi za ka yi ba dama. Na dan jin shi sama sama. A to kawai ka yi a can mana. Wuce nan gurin ta wurin toilet. Kawai ka je. Ba da ma. Ke yasa na ce ma abokina a jina ne ina zuwa. Kuna wallahi kuma abokina na ba saka hanya. Ina zuwa wallahi. Kai. Gama ka kwashe. Ba ka kwashe ba ne? A gidan na za ka yi kashi? Ba ka da hankali.